an nemi a sake bude sabon file dinka domin a yi bincike akan kitsinka. An samu sababbin bayanai masu karfi da shaidan sirri shine suka nemi a dawo da kitsin sabo domin sabon bincike. Me fa? Da wahala a samu lauyan da zai iya fitar da kai. Ni zan sa na gora. Ko kadan bana bukatar kudinka. Kawai dai na tabbatar da cewa za a yi aiki bisa adalci kuma da san gaskiya. Danganin matan da suke zargin kana cin zarafin su kafin ka dauke su aiki. Su samu kariya a doka. Ganin yanda na samu labarin hankali na tashi. Shine ni ma abin da yake tayar min da hankali. A matsayin ka na wanda taurarin sa yake haskawa. Idan aka gurfanar da kai a kotu, aka kai ka gidan yari. Kana da tabbacin cewa komai naka ya zo karshe? Yanzu gobe za mu gabatar shi kotu. Abu biyu kadai ya dace. Na farko ka daina cin zarafin duk wata yarinya da ta zo neman aiki. Na daina. Akwai wata yarinya da aka harba. Ba ta cikin hayyacinta a wannan lokacin. Yi mun bayani yadda zan gamsu. Ina so in canja mata asibiti. Ta yaya? Ina son ya zama sirri ne. Daga ni sai kai. Yau saura kwana 7. A fara haska muku shirinmu na Wacici. Za a haska shi a YouTube channel dinmu mai suna Sultan Film Factory da karfe 8:30 duk ranar Alhamis, sannan kuma a haska shi a Arewa 24 da karfe 9. Ku ci gaba da bibiyonmu.